malam mai tambaya ya ce assalamu alaikum malam, shin malam wanda ya tashi alfijir saura minti 30 ko 40 kafin a kira sallah za a iya irga shi cikin wanda ya samu qiyamul laili? Sannan kuma minti nawa ne wato kafin alfijir ya fito mutum wato in ya tashi za a sa shi a cikin wanda ya samu qiyamul laili? bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dun nafilan da kai kafin alfijir ya fito sunan su qiyamul layli, amma alfijir na fitowa to wannan kam sai dai kai witiri, shafa'i da witiri da kuma rak'atul fajri. A qiyamul laylin ka ya wuce kenan. Saboda haka daga lokacin da dare ya tsakiya ya gota zuwa alfijir ya fito dun nafilan da aka yi sunan ta qiyamul layli. Amma alfijir na fito ai an shiga sallan asuba, kaga an shiga gari ya waye kenan. To amma idan baka yi witiri ba zaka iya yi, ko zaka iya karawa da wasu 'yan rak'o'i sai ka witiri in kaga ba za ka rasa sallan asuba ba. Amma wannan ba a ce musu qiyamul layli. Idan an samu sabbai suna yin witiri kafin sallan asuba ko da alfijir ya fito, sannan kai raka'atul fajri shikenan ka je ka samu jami'in asuban ka, sai gobe kuma sai kai kokari ka samu qiyamul layli a lokacin sa. Na'am. Wanda ke cewa malam hadithin da ake siffanta kira'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa karatunsa maddan ma'ana yana jan kira'a, yana nuna cewa yana ƙara madda a inda babu madda a cikin ka'idojin tajwidi, kamar misali in rabbil alamin ya ja alamin haka. Ba ƙarawa yake ba, yanda dai ake karantawa din, sai dai ka san shi ma tajwidin wurin ja din ai akwai wuraren da ake jan su da tsawo, akwai kuma inda aka baka dama za ka yi dulu, za ka yi kasaru. Saboda haka akwai inda ake ja, za ka yi akwai wasad ma tawassul. Saboda haka yanda yake a ka'idodin tajawidin shine haka yake yin sa. Wuraren da dole ka ja sosai wannan zai ja, ko da karatu kake da sauri za ka ja. Inda ko bai zama wajibi ka ja sosai ba, in kana sauri kaga bara ka ja ba, in ko baka sauri sai ka ja. Kamar maddul ja'il munfasil, maddul jaiz al munfasil, kaga wannan zai zama in kaga dama ka ja shi da yawa, in kaga dama kai kasarunsa. Amma irin su maddul lazim al musaqqal al kalmi, kaga wannan dole ka zaka ainihin ja su. Irin su wajibul muttasil, kaga zaka ja su dole ka ne. To idan an ce manzo sama yana yi da saurin, ba ana nufin wai zai ƙara jan bane, inda ya zama a ja din yana ja, amma inda yake ba dole ne ma a jan ba, amma ya halatta ka ja shi da yawa, ko an so ka ja da yawa to zai ja shi da yawa din. Sannan kuma sauri ko rashin sauri a karatu ba ana nufin cewa wurin madda bane, a'a, daga yanayin yanda kake karatun, ko ba wurin maddan ba akwai mai sauri akwai kuma wanda ba sauri. Ya ja din amma kuma sauri yake yi, bai ja din ba kuma abin nan bai saurin yake ba kuma yana ja, zai yi wa kuma bai yi saurin ba kuma yana ja din. Saboda haka ya danganta da yanayin karatunka. Kuma sannan saurin karatu mutum ne, wani koya zai iya saurin ba, wani kuma yanzu zaka ji ya karanta maka izu 10 ma, wani kuma zai daɗe ko da yana saurin, to saurinsa ba abin da ba sauri ba ne. To amma ba a son saurin da zaka zo kai ta haɗe harufa ya zama wasu harufan ba sa fita, wannan kan ɓata karatu ne, ba wai sauri ba ne. Saboda haka ko dai ka yi shi abin da ka yi tartili wanda zaka dinga jerantawa, shine ma'anar tarassul ɗin kenan, wato zaka dinga yi a hankali kana tafiya, ko kuma ka yi hadar abin nan ka yi shi da sauri, ko kai tsaka-tsaki, kowanne ya halatta kira'a. Na'am. Malam sai ne yake cewa malam tarjamar wannan babin da Imam Bukhari ya ce babu qiyamin nabi sallallahu alaihi wa sallam bil laili wa nawmihi wa ma nusikha min qiyamil laili, wa ma nusikha min qiyamil laili, yace me tarjama yake nufi? Wa ma nusikha min qiyamil laili yana nufin wato kaman a fahimtansa cewa manzala sassama akwai sabani, shin qiyamul laili wajibi ne a kansa ko ba wajibi bane. Sannan idan wajibi ne an shafe shi daga baya ya zame masa mustahabi, ko yana nan a wajibinsa har ya tafi ya bar duniya. To da yace wa manu suka min da abin da aka shafe na qiyamul layli, yana nufin da qiyamul layli wajibi ne ga manzo sai aka shafe wajibcinsa, amma mustahabbancinsa yana nan. Ba ana cewa ba ana nufin an daina qiyamul layli bane, qiyamul layli na nan. Abin da yasa Imam Bukhari da ya kafa wannan babin ya kawo hadisai da yawa ne masu nuna wannan bayanin da nayi, amma shi ko wannan tunda ikhtisari yake shi Zubairi, saboda haka zai kawo maka hadisan da bai kawo maka a baya bane. Shi yasa wannan ma'anar wannan babin bai zai fito ba a cikin wa'annan hadisan. Shi yasa ma da nazo sai na tsallake abun nan babin ban karanta ba.
wani ke cewa assalamu alaikum malam, ya ce malam a taya ni addu'a, ya ce ni ba na satan abun kowa in ba na babana ba, kuma abun yana min ciwo matuka, don Allah a sa ni a cikin addu'o'i. Sata to kaje babanka ya yafe maka, satan babanka ga mai sauki ne, amma ba izini aka baka ba. Kaje babanka ya yafe maka abin da ka sata, kuma ka ji tsoron Allah ka daina yi. Zuwa ka gaya masa din zai taimake ka wajen denawa, amma in kai shiru baka faɗa ba to za ka ci gaba da satan. Amma in ka je ka faɗa ka ce don Allah ya yafe maka, akwai abubuwan da ka ɗaɗɗauka masa, wa menene ka ce ka yafe min dai, don kila in ka tona su abin zai yi muni. To wannan dai sa a sa maka ido, sannan kuma kai ma za ka dinga ji a ranka yanzu an sani fa za a tume ka in kai kaza, to sai ka daina, domin dukiyan babanka ba haƙƙinka ne ba. Saboda haka ba kamar mutum ne, ba kamar baba ne ga ɗansa ba. Anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk na babanka ne, amma ba a ce anta wa abin nan wa abu ne zan ce ne larabci, anta wa maluka li abika, to ba za a ce abuka wa maluhu laka ba, ba za a ce abuka wa maluhu laka ba, da babanka da kai da dukiyarsa duka naka bane. a wannan naku ne, kuna da yawa akan abin da ya shafi dukiyan. Saboda haka ba za ka yi garaje kana ɗaukan, kuma ɗauke in ka fara daga gida to za ka iya yi kuma a gefe, za ka yi a waje. Saboda haka in wani abu kake so ka tambaya, in abin da ake baka ne bai ishe ka ba, sai ka ce a ƙara maka, amma kar ka yadda da maganan ɗauka. Ya ce malam don Allah ina baran addu'a na naƙuda, ka taɓa bamu amma ya ɓata a wurina, malam a taimaka min. Na taɓa ba da addu'an naƙudan nan kuwa, to na manta gaskiya in na ba da ita ma, na manta addu'an naƙuda, sai ku bi ni bashi. Amma na sha bayani dai cewa Abdullahi bin Abbas yana rubuta mai naƙuda abin nan rubutun sha, abin nan a wanke a bata, sai na Abdullahi bin Abbas yana yi kuma ta samu sauƙin haifuwa. Haka nan Imam Ahmad shi ma yana yi, yana da allo ma musamman wanda yake rubuta masu naƙuda abin nan rubutu. Wannan ayoyin Qur'ani ne da wasu daga cikin addu'o'i, amma zuba zan iya tina wannan addu'an ba. Amma ko Radul Azhan ka duba za ka samu wannan Sheikh Mahmud Gumi ya kawo a ƙarƙashin tafsirin, na manta wace aya ne. So wannan ba baran iya tina wata addu'a ta naƙuda ba, amma dai a masu naƙuda wasici shine su rage shan zaƙi, kuma su dinga shan abubuwan da zai dinga tafiyar musu da zaƙi, kamar yaɗiya haka da sauransu. To in sun zo haifuwa sai su samu sauƙi, domin akwai zaƙin ne to sai ya fita kafin ɗa ya fita, to shine yake wahalar da masu naƙuda. Akwai magani da ake samu na gargajiya ko kuma ɗaukan matakai na exercise wanda za a dinga motsa jiki, to sai ya zama ɗan ya fito a cikin sauƙi. Alhaji kuma wannan ya ce assalamu alaikum, ya ce malam dan Allah ina son magana da kai dan Allah, ga nan bashi nan ma ya bayar. Shi kuma wannan sai masu addu'o'i, wanda ya ce shi student ne ya rubuta yana applying na scholarship, wato yana neman a ɗauki nauyin karatunsa a ƙasashen waje, yana neman malam ya sa shi a cikin addu'a. Da kuma wannan shi ya ce shi ma ɗalibi ne yana neman aiki, shi ma malam ya sa shi a cikin addu'a. Da sauran masu addu'o'i akwai wanda ya ce aurensa ya kusa, malam a sanya shi a cikin addu'a, Allah ya sanya masa alkhairi, da kuma wanda suke nema malam. To akwai wani dan uwa da muke tare a nan, mamansa tana asibiti, Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Akwai wani ma daban, suna da yawa, ubangiji ta'ala ya ba su lafiya gaba daya. Wanda suka nemi addu'o'i Allah ya biya musu bukatun suna alkhairi. Amma wannan wanda ya ce don Allah yana son magana da ni, ya turo abin nan mai sunansa, ya turo namban wayarsa, sauransa ban dauka masa alkawarin zan masa waya ba, don zan iya mantawa. Amma abin da zai shine ya karbi namba ta, sai tura test, ya ce malami ne wanda na turo takarda na ce don Allah ina son magana da kai, kaga na samu lokaci sai in kira ka, kuma ka kira lokacin na dauka shikenan. Allah ta'ala ya samu dace. Okay, akwai yar limami wannan masallacin da aka yi wa tiyata, muna fata Allah ta'ala ya ba ta lafiya, kuma Allah ta anya sa'a. Da shi malam Bello wanda mahaifiyarsa take asibiti, da malam Usman, Allah ta'ala ya ba su lafiya gaba daya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.